rise by reading 4. Ka ɗaukaka da karatu na 4. A yau za mu yi dubi akan yadda za ka koyi karanta Turanci, ka kalli kalmomi ka karanta ta a cikin sauƙi da sala-sala kenan. Kalma ce wannan 'yan magana ce gajera mai sala 4, to amma za mu ɗauke ta a matakin da kowa zai gane. Matakin farko I, a mataki na biyu I have, a mataki na uku I have a, mataki na huɗu I have a book, I have a book. I have a, I have a book. I have a, I have a toy car. I have a, I have a toy car. To, ka karanta sau 12, insha Allah za ka iya wannan cikin sauƙi. Practice the same with, yanzu kai ma ka gwada irin wannan, ka yi training, ka yi gwaji da irin yadda na yi ɗin nan, amma da wasu kalmomi, da kalmomin cup and hen. Kalmar cup, kalmar kofi da kalmar hen wato kaza.